Jama'a fanfe sun dawo da kyautar ba da naira 22,000 a kowace rana, amma aiki zaka musu su biya ka. Wannan aikin ba tare da ka sa ko sisin kwaban ka, kai ma zaka iya, ke ma za ku iya, in dai kuka yi hakuri za ku samu wannan tagomashin. Dan ajiya da daddare na ga sun dada kwana biyu, idan kun yi za ku ga baya. Me za ku yi? Amfanin da ake da referral ake amfani, gaskiya shine aikin da zaka musu, ka tallata musu ka samu mutane su yi. Da fari kun ga wannan code din da na dora a nan wajen? Wannan code din da na dora, zaka je ka shiga cikin app ko Play Store ko App Store, ka je kai download din application din fanfe, ka tabbatar da cewa kana da sabon layi wanda baka bude fanfe account da shi ba. Bayan ka dauko shi, ka je kai creating din account, kai creating din password ɗinka. Akwai inda za su tambaye ka invitation code. Wannan code din zaka saka. In baka sa code din nan ba, kowa zaka bude ko ba da nawa kai amfani ba, ba za ka samu wannan kuɗin ba. Sai ka dauki wannan code din ka sa shi inda aka sa invitation code. In dai ka sa code din daidai, to za su baka damar ka KYC, ka sa NIN number ko kuma BBN number, shi ma kamar OFI account yake. A cikin app din akwai inda aka sa Winbig, zaka danna wajen Winbig din. Kai ma za su baka irin wannan code din. Sai ka dauko wannan code din, ka je at least ka je ka yi wa mutane shi ko mutane 7. In Allah ya da kai da karfe 9 da safe zuwa karfe 10 ko 11 zaka ji saukar kudin ka naira 22,000 a kowace rana. Suna yin haka, yanayin aikin ka, yanayin abin da zaka samu. Wannan abin kyauta ne ba tare da ka sa ko naira 5 ɗinka ba. Ku yi share din bidiyon nan domin su gani.